assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu na fosu suban tay kreetal ku bay irwon gi no suban trak nit Zarma tek Ayuba nekul ko kuban video zo irin waren ga ni wasa man wal nya fosu ne se kinga na im du to video zo du to ir kul do kinga na irin du jonu wala bindir mulay kan irin du don don char banda inshallah dai whatsapp channel feri nekul kan bani ma waani hayfo wala binde ni bani waani moba ciine wala binde nim du du moba hanfa no ni wonde ta kan go dangara inshallah dai aga hago nim jonir wone YouTube channel wanee ga kanga nan a wala bindir maner wanee WhatsApp channel wanee ga kanga nan bora mai ame irim hanfani char banda da mirga bai kam bor zangora irim zarmai mai ame bai kulkin go tachi gayi da Android no da iPhone no inshallah ai ga ganda tabbat kam bora go nan ga WhatsApp yusu ga wani mobara ba dai irim bora buwa bule kenan bora ko ka ga lambace cikin ganan gam duga WhatsApp ta feri no harim wadi sabu senen na WhatsApp channel feri inshallah da riga faman bore se internet to bon haray sanno mat kanci na goda to inshallah da dai ni ne kan connection riga hanno haray wala bindi ya cin riga hanno haray riga kan da haran se fonde mo ka aran ngi du connection kan man tin da aran connection mo dai ba dai WhatsApp mo nga na aran se connection dai ga dan aran won mobile ra riga kan kan se kan VPN kan aran ngi yusu ka amanto ba borum connection dai inshallah de kadde chen se normal chen se ding banum chem amma dang din data fere ni banum WhatsApp se amanto kan connection dai no haray wodi ne ma American dari wone WhatsApp channel wodi wora wodi ra to inshallah de ding banin kun kan banum joner wona WhatsApp channel wodi ga nim video wo ne guna za sinna kalbananta sanga de mat kina ci haran se dam nim gunu video ga naga non ka sign description no rin riga channel link ga saran se sanga de mat kina ci haran se dam dam kan ga har ne te ga jona ga mo inshallah de ga ci haran se video wo ne wora nan gwani na sai kan assalam irin ko sintin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu inshallah da samat kan nayi ci baran samat kan noni te joiner wane youtube walu mirin wane whatsapp channel ga inshallah da samat kan nayi ko ngi irin ga link ko ga saran sai video ga ndaga non kan sai na description walu bin da tiktok non ga gunan gun profile har ni ga link fo go inshallah da dinna kara ko nan ni na kan ni ga jona ga cinin to inshallah da dinna kara wo dinna kara cinin kan sai mondu ma danga cinin da kan sai mondu ma danga yawo cinin inshallah da dai winum guna bene nango rana ki antumu follow ada france na gabe kan ga yene abone wala to inshallah da dinna kara cinin ni ga dikan igine sai kan ni jona ga ni ga dingana nango inshallah da san mat kan da ina charan sai da to inshallah da fondo wori ni ni jona ga inshallah da youtube non ga gunmo al sali danga irin jabaran su youtube ko mat kan cin non ga mu wana goyo goda to inshallah da din furatin cinin na din goga video zo gun ya woni ga di wani video zo no assalamu alaikum wa rahmatullahi da ma gayi na da nim video mayo bon karno kan go ni di gudugude zai wo gono no ki antumi sai mo to inshallah da din na karaci ne wane playlist sai du to din karmo ndo da ya fere inshallah da din na karako ne ndo no kan ko jona ga nan go ni na sai